Wani magidanci na cikin tashin tashina yayin da ya kai karuwa gidan abokinsa ta sirare da gwal ɗin miliyan 6. Masu saurare, ku bi mu ka'in da na'in kafa da kafa zuwa cikin wannan rahoto domin ku ji yadda wannan al'amari ya faru. Amma kafin mu tsunduma zuwa ainihin gundarin rahoton, don Allah daure ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa kamar haka, domin wannan tasha jaririyar tasha ce kuma tana buƙatar wannan subscribe ba don komai ba sai don ta yi gogayya da sa'anninta, ba don komai ba sai don ta yi gogayya da takwarorinta waɗanda suka yi shuhura a faɗin duniya kamar irin tashoshin Larabawa da sauran Turawa. A matsayinku na Hausawa, a matsayinmu na Hausawa, ya kamata wannan tasha mu ba ta subscribe domin wannan tasha jaririya ce tana buƙatar subscribe. Don Allah ku daure ku danna wannan alamar subscribe ba don komai ba sai don kishi, domin mu yi gogayya da Turawa da Larabawan cikin wannan duniya tamu. Bai kamata a ce ana barin mu a baya ba. Don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribe din nan kamar haka, sannan ku danna alamar like kuma ku bi mu zuwa cikin wannan rahoto domin jin yadda wannan al'amari ya faru. Wannan da ma wani wannan duk za ku ji a cikin wannan rahoto. Tun zai abokin nashi ya kwace motarsa, wanda ya ce ba zai bashi ba har sai idan ya dawo masa da sarƙarsa ko kuma ya bashi kuɗi adadin na ƙimar wannan sarƙa ta zinari da wannan karuwa da ya kawo gidan nashi ta ware da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun ga kiru ta jawo bau kenan. Daman an ce ko ce wuta karata kwana to ƙarya yake, shine ya kwana bai bacci ba. Ya Allah ka kiyashe mu da aikin da na sani, da aikin da ma mun sani ba mu yi ba. Wani ma'abocin amfani da shafin sada zumunta na Twitter ne, wato Tunde Osayesanya ya haɗa wannan labari a shafinsa na Twitter a ranar 13 ga watan Disamban wannan shekara ta 2022 miladiya. Da yawan mutane sun bayyana ra'ayoyinsu akan labarin, inda labarin ya samu dangwale kimanin na mutum 555. Tunde Osayesanya ya ce mutumin ya ɗauko ta ne da niyyar ta yi kwana ɗaya, inda ya kai ta gidan abokin nasu bayan sun shirya cewa a can ne za su yi abin da suke so su yi, wanda a ƙarshe bayan sun gama ko ba su yi ba ne, wannan dai karuwa ta fece da wannan sarƙa da adadin kuɗi kimanin naira miliyan 6. Mutane sun yi ta martani akan wannan labari a shafin na Twitter, inda aka ce mutumin kuma yana cikin tashin hankali yanzu haka, domin kuwa yana ma can ɗaure. Kuma ga abokin nashi ya kwace motarsa, ya ce sai dai ya dawo masa da sarƙarsa ko kuma ya bashi kimanin wayannan kuɗaɗe tukuna zai mai da mashi da sarƙar tasa, zai mai da mishi da motarsa. A wani labarin na daban kuma, shi kuma wani magidancin ne matarsa ta kama shi yana lalata da kanwarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kiyashe mu daga mugun ji mugun gani. Allah ka kiyashe mu da aikata aikin da na sani. To kamar yadda mutane a shafin Twitter suke ta bayyana ra'ayoyinsu kan wayannan labarai, kuma anan kuna iya bayyana ra'ayinku a shafin comment bayan kun yi mana like din wannan bidiyo da subscribe. Mun gode.